Salisu karama ku sani Sani da auren shi yake. To wannan maganar ce da na yi ma a waya, ni kam na yi shiri gobe nake son tafiya. Da kuma kin zo daidai da ina jin gajiya, garin babu kuɗi kowa ya canza miya. To ai 3,000 ne babu yawa za ka iya. Ai 3,000 kan kin karɓi kuɗin akuya, ina laifin faɗari 3 in zana iya. Da ƙasar ta ki ruwan sanyi har ƙara jiya. To ya za a yi kenan ka faɗa min in jiya. Ai abin da za a yi kenan rike bango ki tsaya. Ke ni 1,000 ce kwallon kwalki sani. To 1,000 kam da halla mai za ta mini. Kawo da in wuce in na tsaya sai in wuni. Kai ashe na yi biyan bashi a cikin tajiya. 400 ya rage yanzu ina za mu tsaya. Wayaya maganar tamu take canza wuya. Tana canza wuya to halakin ban ajiya. ‘Yan mata soyayyar nan fa ba dole ba ce, domin na kula ni za ki lahanta da ice. 400 nan su za ba ki karba ki wuce, ki sauri ki je ta shakara rana ta miki. To shi kenan kawo su a gaggauce nake. Kai ashe zan sai kati kuma bayan azahar, abin dai da yawa ga la'azar ga azahar. Ga 170 ba ni 30